mai buƙatar farin jini kowa ya so sa, yara su so shi, manya su so shi, 'yan mata su so shi, gwamnoni su so shi, sarakuna su so shi, kowa da kowa ya so shi. Zai mallake zuciyar mutane, kuma bayan farin jinin da zai maka kwarjini. Kwarjinin da idan mutum ya kalle ka zai ringa jin me, zai ringa shakkar ka, ba zai iya haɗa ido da kai ba. Idan har kana buƙatar wannan, to wannan bidiyon naka ne, ka tsaya ka saurara. Kada ku manta, a kowane sirri idan za mu baku, muna ƙara faɗan cewa ku kiyaye da wannan izinin da muke bayarwa na sharing ga group 5, kai lakin na bidiyo, sannan ka yi me, sannan ka yi comment da salatin manzon Allah. Domin in dai har ba kai wannan ba, ko ka yi sirri ka yi a banza, sirrin ba zai maka aiki ba. Yadda ake aikata sirrin shine, idan ka tashi rubuta sirrin kamar yanda ko gani mun kafe, haka za ka rubuta sirrin. Ko ka rubuta ƙafa 3, ko ka rubuta ƙafa 7, ko kuma ka rubuta ƙafa 9. Duk wanda kai yayi, ba sai ka yi wannan ba. Daga wannan kwana 3 za ka yi kana wannan sirrin. In Allah ya yarda, in dai har ka yi sirrin yanda muka gaya maka, insha Allahu ka mallaki zuciyar mutane. Za ka yi farin jini, farin jinin 'yan mata, farin jinin yara, farin jinin manya, farin jinin tsofaffi, farin jinin kasuwanci da komai da ka sani. Amma sai me, sai ka kula da izinin da muka baka. Ku yi sharing zuwa group 5, ku yi lakin na bidiyon mu, sannan ku yi me, ku yi comment da salatin manzon Allah. Wannan kenan, mun gode. Idan kuna buƙatar a muku aiki kowane iri ne, mun ajiye nambar mu a ƙasan wannan bidiyo. Za ku iya me, za ku iya bin mu ta WhatsApp, ga group ɗinmu nan na WhatsApp, za ka iya yin join. Domin me, ka shiga kai mana magana, mu aikata maka aikin da kake buƙata ka yi. Sunana Nawaz Sharif.